Aula Spanish on this one day Wata yarinya daga Ghana da ce mun ko ni jikan shata ne wani ai gangata ne Spanish mutumin mata ne babu haɗi na muri daga da wani sautin in an ji a daɗa in an ji a gyaɗa. Wata yarinya daga China ta ce mun ko jikan ɗan kwairo ne wani ai gangata ne mutumin mata ne wani sautin in an ji a daɗa. Ina mata 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, wani sautin in kun ji ku daɗa, in kun ji ku daɗa. 'Yan amana ta, 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina mata 'yan amana ta, ina mata 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, mata 'yan amana ta, ga gangata, a dawaki akwai matan da suke ce mun za su zo mi hoto, a dawaki akwai gayin da suke ce mun za su zo mi hoto, kan gaza akwai gayin da suke faɗan za su zo mi hoto. Nakata na ga amana, burge na ga amana, zango akwai gayin da suke faɗan za su zo mi hoto. Kai wallahi na ga amana, ina gayu 'yan amana, irin kiɗin waƙoƙin da nake yasa kuke nuna amana. Nagode, 'yan amana, nagode, 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina mata 'yan amana ta, ina mata 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, ina gayu 'yan amana ta, mata 'yan amana ta, gata. Na rantse wannan soyayyar da kuke mun yafi a bada kuɗi, na rantse wannan soyayyar da kuke mun ta sani tangadi. Na gode 'yan amana ta, na gode 'yan amana ta. Waɗansu na jin waƙoƙi na ko a gida ko a gidan suna, waɗansu na jin waƙoƙi na ko a bikin aure. Wata yarinya daga Ghana ta ce mun ko ni jikan shata ne wani ai gangata ne Spanish mutumin mata ne. Wata yarinya daga China ta ce mun ko jikan ɗan kwairo ne wani ai